ce mun fara magana ba mu kare sabo ne malam ya ka gayyata za a masa ciki a ina a Bauchi ko wannan abun siyasa ne shi dama wannan malamin zai samu matsala in gwamnatin su ya hawo kai zai samu matsala to amma matsalan ba zai dame shi ba dama ya me dama ya saba eh Idris Abdulaziz ba abun da raka masa dama ya riga ya saba sai dai wani abubuwan nasa da yake kuma yawa din ba ba wance wai mun malami yayi da inganga mun yana daidai ba amma magana wai ya ji tsoron gwamna saba kuma shi gwamnan yanzu da ya zarce din yake kokarin da ya bar shi ya fi masa sauki kamar yin rubai ne bai sani bai je ya kama Bello ya buko ai bai sani bane da ya nemi shawara da bai kama shi ba ya fi masa to haka ma yanzu abun da kaura zai yace wai zai fito zai amfani da mulkin sa zai hukunta Idris Abdulaziz wala zai sha kuma ba zai taba saurara masa ba zai ji tsoron shi ba ai yaro ne shi yaro ne karami shi kaura akan Idris ai yaushe ya fara yaushe zaman gwamna ya fara ma maganan samu yan ga maganan kudin ne ma ya kai shi ne ma shi Idris gwamnati ne shi ma mai zaman kansa sannan mutumin da yake gayyato ne gayyato mutuwa shi ya dade jiranta yake fa lokacin da sai ba kasuntuwan sa ba sa yaduwa ne saboda shi kace nashi ba za ka iya zuwa ka sa a gidan radio ka ba zai yi ba ba za sa ba zai sa ku ba hurban juma'a sa su hira ke a hurban juma'a za a tsaya me bayanin ka kai bayani iri wai na abubuwa ina zai yi to a sa a gidan radio sannan kuma ya sa sharadi shi ba editing shi yasa ba zai sun